kina yi min rana. Kai ne kaɗai nake yin furtawa gaban iyaye. Ya shi ne yasa nake da nasarawa gaban ki mai suna. Ni tun da na daɗe da amincewa da kai a kalbina. Kowa da lokaci ne so ba a izgili. Kowa ya dafa inda yake so sai a hankali. Ba wacce za da sa yin wata tun nake so. Sai